Assalamu alaikum jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Hussein Tech Technology. A yau abin da zan nuna muku a cikin wannan tasha shine yadda za ka iya tracking ɗin mutum ta amfani da number wayan shi, ka gano duk inda mutum yake a faɗin duniya ba tare da wani matsala ba. Amma wannan hanya zan nuna ta ne domin wayar da kan al'umma, ba don amfani da ita wajen hanyar cutarwa da sauran hanyoyin da ba su dace ba. Ba don haka muke nuna irin wayannan bidiyoyi na fasahar zamani ba. Za mu nuna shi ne domin amfanar kai da kuma taimakon juna, ba don cutar da al'umma ba. Da ka tashi yin wannan aiki za ka nemi Play Store naka ne kamar haka, sai ka shiga cikin shi, sai ka je daidai inda ake searching, za ka shiga daidai wurin da ake rubuta searching, sai ka rubuta one locator, aka rubuta one locator, gashin nan ma daga sama, daga fara rubuta gashi sun ma bani shi, one locator phone tracker, gashin nan sai ka taba shi kamar haka. Zaka ga sun baka shi zabi da yawa kala-kala. Wanda yake dauke da wannan kalar hoton shi zaka ɗauko. Gashin nan an sa ma phone tracker by number, gashin nan one locator din nan zaka taba shi kamar haka domin ka zo kai installing nashi wannan application din. Idan kai duba zuwa nan zaka ga adadin mutanen da suka bibiye shi mutum 891 adadin mutanen da suka bibiye shi. Wannan kuma adadin nauyin shi ne wannan, gashin nan 7.1 MB shine adadin nauyin shi. Wannan kuma ka'idar ɗan shekarun da zai yi amfani da shi daga ɗan shekara 3 abin da ya sama zai iya amfani da shi ba tare da wani matsala ba. Kawai sai ka taɓa installing, ka jira shi ya sauke maka, ya ma installing zuwa kan wayarka. Da ya gama sauka zai sama open a daidai wannan gurin, sai ka taɓa shi domin zuwa ka je ka seta shi. Za ka ɗan jira shi ya gama yin loading, gashin nan yana loading daga nan ƙasa. Za ka ɗan ba shi lokaci ya ɗan gama yin searching, ya gama yin loading. Da ya gama loading zai buɗe maka shafi kamar haka. Gashin nan ya ce please sign in with your phone number. Ana buƙatan ka sa number wayanka ne domin yin register. To amma shawari a nan abu mafi kyau, za ka iya hargitsa musu nambobi kawai, ba sai ka sa number wayanka, normal number wayanka ba. Saboda abin da yake faruwa akwai ɓarayin number wanda yawanci irin wayannan applications na zamani za ka iya zuwa ka sa number wayanka, wani scammer ɗin ko wani mugun ya ɗauki number ka ya je ya riƙa yi ma registration ɗin abubuwa, ko ya riƙa yin ayyukan da ba su dace da number ka ba. Sai dai kawai wani san ma kaga ana turo ma saƙonni da sauransu, abubuwan da dai ba su dace ba. Kawai za ka iya sa kamar 090, sai kawai ka jera musu lambobi, ko ka sa duka number abin da ka ga dama. Lafiya lau ne za ka ga zai yi ma register ba tare da wani matsala ba. Nan wajen kuma sai ka ce your age ɗin nan, kawai shekarunka ake buƙata ka sa. In ka ga dama kawai shi ma za ka iya haɗa musu lambobi ba tare da wani matsala ba, zai ma register lafiya lau. Sai nan kuma za ka yi taking a cikin ɗan box ɗin nan domin ya zama ka yi agree ka ba shi dama. Gashin nan inda ya ce ma register ɗin nan, sai ka taɓa domin yin register. Zai nuna ma nan ka ba shi allow domin ka ba shi dama. Sai ka taɓa allow ɗin nan domin ka ba shi dama ya register ba tare da wata matsala ba. Za ka ga suna ɗan nuno ma tallace-tallace, sai kana yi kana ɗan kule tallace-tallacen kamar haka. Sai ka taɓa skip ɗin nan domin kawai ka dakatar da wannan tallace-tallacen. Za mu yi skipping nashi kamar haka. Yauwa da zaran ya buɗe maka wannan shafi kamar haka, shi wannan ana amfani da shi ne idan kana so ka yi tracking ɗin mutum, ka gano inda yake. Hanyoyi kala 3 ne, gashin nan LED, gashin nan locate a phone, za ka iya tracking ɗin wayarsa ka gano inda take. Nan kuma send an invitation, za ka iya tura mai wani saƙo. Nan kuma gashi premium version ɗin nan, wannan duk dai kawai bara mu yi amfani da hanya na tsakiyar nan, wannan hanya na biyu send an invitation ɗin nan. Misali kana so za ka iya ka taɓa wannan send an invitation ɗin nan. Misali tura mai saƙo za ka yi,
gashin nan za su nuna ma in ma WhatsApp ne ko chat za ka yi da shi ta Messenger ko ta abin nan, ga ta Telegram, ga kuma in kuma ƙaramar waya ne a hannun shi wanda kake so kai tracking ɗin nashi, in ƙaramar waya ne za ka iya tura mai text message gashin nan, kuma ta Gmail ne ma duk za ka iya tura mai gashin nan lafiya ƙalau. Saƙon da ka tura mai ɗin to shi wannan saƙon shi za ka yi tracking domin ya gano maka daidai locating ɗin gurin da mutum yake. Mu yanzu bara mu gwada tura saƙon Telegram mu gani. Bari mu gwada tura saƙo ta Telegram mu ga. Bara mu zaɓi number ɗaya da ya kamata a tura saƙo. Misali ga wannan number ta ne, bari in tura mai saƙo kamar haka. Wannan number ta ce. Da zaran ka tura wa mutum wannan saƙon, za ka sa abin da zai ɗan ja hankalin mutum sai ka haɗa shi da saƙon sai ka tura. Idan ka taɓa misali ka nuna wa mutum ka danna wannan za ka samu kuɗi, ko kuma ka sa mai wani abin da dai zai ja hankalin shi zuwa ga sai ya taɓa wannan link ɗin da ka tura mai ɗin. Kawai da zaran mutum ya taɓa maka link ɗin nan, daga nan sama idan ka jawo daga nan sama a labulenka za ka ga sun turo ma notification. Misali cewa gashin nan fa an taɓa saƙon da ka tura ɗin, gashin nan daga daidai wannan wajen za ka ga sun sako ma a notification cewa an riga an taɓa saƙon da ka tura. Sai ka dawo da baya, in ka ga dama ka shiga ta notification ɗin, in ka ga dama kuma ka dawo da baya, sai ka zo ka yi viewing nashi, amma dai yawanci ta notification ɗin ya fi nunawa. Kawai gashin nan za ka taɓa ne domin ka yi abin nan, gashi kamar haka. Da ka taɓa sai ka jira shi zai ci gaba da loading domin ya nuno ma bayanan daidai location ɗin da kake buƙata. Sai ka riƙa yi kana kula irin wayannan saƙonnin da ake tutturowa ɗin kamar haka. Gashin nan da ke wannan saƙon na tura a ɗaya Telegram ɗina ne. Kun ga gashin nan ya fara nuno min bayanan daidai location ɗin gurin da nake. Gashin nan ya sa min Kano Zaria Road, gashin nan Kano Tarauni. Gashin nan ga adadin percentage ɗin battery na da nake amfani da shi a daidai wannan lokacin. Ga nan kuma in ka taɓa zai nuna view all location. In kuma a satellite viewer kake so za ka iya sa nan wajen domin za ka iya taɓa wannan satellite viewer ɗin domin ya buɗe ma ainihin map inda za ka gan shi a hoto, zahirin hoton shi. Gashin nan satellite viewer kenan wannan. Za ka iya amfani da wannan plus ɗin domin ka riƙa yin zooming. Za ka iya amfani da minus ɗin nan domin ka mayar da shi baya. To bara mu yi zooming mu ga daidai gurin da nake a yanzu haka. Gashin nan daidai kusa da gadar Lado ne gashin nan. Idan ka yi zooming gashin nan kamar haka. To wannan shine hanyar da ake bi a yi tracking ɗin mutum, ka gano a daidai inda yake. In ma wani ɗan uwanka ne aka kama shi ko aka abin nan nashi, in dai da waya a jikin shi za ka iya amfani ka tura mai saƙo. In ya danna maka saƙon kai kuma sai kai tracking ɗin shi ka gano a daidai gurin da yake. Wannan abu muna nunawa ne domin mutum ya kare kansa, ba don cutarwa ba, ba don ka je ka riƙa amfani da shi kana cutar da al'umma ba. Domin kare kai muke nunawa lillahi wa rasulihi, ba da wani mugun nufi ba. Da fatan an fahimci wannan bidiyo. Idan yau ne ka fara zuwa cikin wannan channel, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne za a riƙa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo, kuma hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin ci gaba da kawo muku wasu shirye-shiryen masu amfani da amfanarwa ba tare da wani matsala ba. Ma da bidiyo na gaba.